بسم الله الرحمن الرحيم والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الحمد لله jiya mun tsaya inda Allah tabaraka wa ta'ala yake yi mana bayanin wasu sufofi waɗanda idan ka kalli wannan sufofin sai ka kalli wanda ya aikata wannan sufofin, to idan ka kalle shi ka ce wannan mutumin shiryayye ne shine mai jin tsoron Allah ba kai ƙarya ba. Wato kullum abin da ya kamata mu fara kula da shi addinin musulunci, shi addinin musulunci ba mutane yake kallo zawatul ashkhasi ba, ayyuka yake dubi hukunci. A nan ne waɗansu waɗanda ake samun saɓanin fahimta da su ake samu wajen maganganu, musamman da masu kyautata bayan Allah zato da wasunsu. Misali, wani salihin bawa zai zo ya kalle ka sai ya ga wasu sufofi da wasu ayyuka da Allah tabaraka wata'ala ya faɗa ya yaba, har ma ya ce masu ayyukan nan 'yan aljanna ne. Idan na kalle ka misali naga kana wannan ayyukan sai in ce wane kai ɗan aljanna ne. Na kyautata maka zato kai akan kanka, sannan na gaskata nassin alqur'ani da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani sai zo ce a ƙarya ne ba wanda ya san ɗan aljanna, ce ni ma ba ɗan aljanna na sani ban bai ayyuka na 'yan aljanna ne na gani, kuma aka ce idan an game wannan ayyukan a ce ɗan aljanna ne shikenan. Misali sufa ce Allah tabaraka wa ta'ala zuwa wannan sufofin da Allah ya faɗa, allazina yu'minuna alif lam mim zalika kitabu la rayba fihi hudal lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, sai ce ulaika ala hudan min rabbihim. Yanzu wannan sufofi guda biyar idan naga mutun yana yin su sai ce kai dai wani shiryayye ne, ulaika ala hudan min rabbi wa ulaika humul muflihun, kuma lalle zaka samu rabota da aljanna. Shikenan ni nasi na gaskata. So idan kaga wannan aljannar da aka faɗa baka same ta ba, sufofin da na gani tare da kai ne yanzu na ma wannan shaidar ka canza. In ka canza shikenan. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da za a zo ya tafkin shi na alkausara, yaga ana ture wasu mutane sai ce mala'iku dan me kuke ture su, al'umma ta ce sai su ya rasulullahi sun canza ne a bayan ka, sai ce fasukan. Izan ashe ba shakhsiyya ake dibi ba, musulunci ayyuka ake dubawa. So irin wannan akwai ayyuka da yawa waɗanda alƙur'ani ne ya faɗa, sufofi ne na wasu ayyuka. Idan ka sufanci da waɗannan ayyuka ɗin sai ya zama a ce wannan ayyuka irin na yan wuta ne, wannan ayyuka irin na aljanna ne. Idan an kalli mai aikin a cikin shi dan aljanna, ba wai shi akan kanshi aka washe da ba, ayyukan da yake yi ne aka washe da.
to jiya mun yi magana akan allazina yu'minuna bil ghaibi, sifa ta farko, waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sufanta mana su yace su ne almuttaqin, dan zalikal kitabu la rayba fihi lil muttaqina, shari'a ne ga almuttaqun. To su wane ne almuttaquna din nan? Ga fassarar su, allazina yu'minuna bil ghaibi, masu yin imani da gaibi. Mun yi magana akan ma'anar imani da gaibi a gurguje jiya. Wa yuqimuna salata, masu tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, waɗanda kuma abinda Allah ya ba su na dukiya suna ciyarwa, ma'ana zakka kenan. A wata ma'anar wasu malaman sun tafi akan cewa dukkan infaki ma na koda sadaka ce ta tatawu'i ta shiga cikin wannan, in dai mutum yayi shi ma ya shiga cikin waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala yake wa wannan bishara din. To cikon sufar shine wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, sannan su ne waɗanda suka yi imani da abinda Allah ya saukar maka shine alqur'ani. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, sannan suka yi imani da abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar kafin kai ya Rasulullah, su ne sauran littattafa guda 103. In ka hada da alqur'ani sun zama 104. To ai imani da qur'ani, ai imani da waɗancan duk kenan an hada, shine zai ba da imani cikakke. Imani da qur'ani kadai a ƙayyata waɗancan littafan ba imani bane da Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ba imani bane cikakke. Imani da waɗancan littafan a ƙaryata wannan alƙur'anin kuma shi ma ba imani bane wanda Allah zai ansa, dole sai an hada. Menene dalili? Dalili, idan ka ce ka yarda da Qur'ani amma baka yarda da sauran littafan ba, to imanin da ake kiran ka zuwa gare shi bai yi ba. Wato yanzu imanin ka ta'assubanci ne kawai, ka yarda da Qur'ani dan Annabi Muhammad aka saukarwa, amma baka yarda da Injila da At-Taura misali da wasu annaba aka saukarwa. Izan har yanzu abinda ake nema a wurinka bai samu ba. Me ake nema a wurinka? Kai imani da Allah da kayan Allah kawai. To Allah shi ya bada At-Taura. To in kace ka yarda da Qur'ani ba ka yarda da At-Taura ba, to yanzu yardan da kawai Qur'ani ba dan Allah ne ya kawo shi, a dan wata alakar ka ne da wani wanda yake da Qur'ani kawai. To shi ko Allah baya asa kowace alaka sai wanda aka kulla ta dan shi. Idan kai imani da At-Taura sai kace ka yin imani da Qur'ani, to imaninka da At-Taura ba da dan Allah bane, a'a kai imani da At-Taura ne dan wata alakar ka da wanda aka saukarwa At-Taura din. So da kai imaninka ya kuma imani ne na alaka da wata shakhsiyya. To shi sanya imani da wani ba'arin littafi a bar wani ba zai zama imani ba, sai an yarda da su duka, saboda dukkan su na Allah tabaraka wa ta'ala ne. Waɗannan littafai da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suhufu ne banda guda 4. Akwai sahifa guda 50 da aka saukar wa Annabi Shisu. Akwai guda 30 da aka saukar ma Annabi Idris, su ne suka zama 80. Akwai guda 10 da aka saukar ma Annabi Ibrahim, sun zama 90. Akwai guda 10 da aka saukar ma Annabi Musa kafin At-Taura, sun zama 100. Sai aka kawo At-Taura wanda a cikinta akwai umarni, akwai hani, akwai shari'a a ciki. Bayan At-Taura sai aka kawo Zabura, wanda ita kuma Zabura ba littafi ba ne na shari'a, littafi ne na wa'azozi kawai. Ba umarni a ciki, ba hani a ciki, saboda suna karkashin kulawan At-Taura ne. Wajen umarni da hani na At-Taura suke bi. Illa iyaka kawai wa'azozi ne, ku kula, ku yi kaza, ku ma'ana dai a ƙara jin tsoron Allah yi kaza, wa'azozi ne kawai, amma babu shari'a a ciki cewa wanda ya kaza laifin shi kaza ne, wanda ya kaza a'a. Sai kuma abu na gaba, littafi na gaba sai aka kawo Injila, wanda ita kuma Injila ta zo da ƙare-ƙaren abin da ke cikin At-Taura ko kuma canje-canje. Sai kuma Alƙur'ani, wanda shi kuma sai ya haɗe su duk gabaki ɗaya. Sai zama ne yanzu idan ka yi riko da Alƙur'ani, to ka yi riko da dukkan littafan ne, amma kuma tare da haka ka yi imani da waɗancan littafan. Amma imani da su ko ba ana nufin yanzu ka je ka nemo kofin At-Taura ka zo ka aje a gabanka ba. Duk abin da ka gani a cikin At-Taura tun da zancen Allah ne da shi za ka yi aiki, ko ba wannan irin imani ake bukata da kai ba. Aje da kyau. Ai wannan Injila ne, littafin ne da Allah ya saukarwa annabi Isa. To ai shi ma zancen Allah ne, so da haka idan zan yi azhar sai in karanta Qur'ani, idan zan yi la'asar in karanta At-Taura, in zan yi magriba in karanta Zabura, in zan yi isha'i in karanta Injila, saboda dukkanin su wannan ne ko dukkanin su zancen Allah ne. A'a kuma ba haka ba. Ba haka ba. Zancen Allah ne kwarai, amma tare da cewa zancen Allah ne, sai ya zamana an yi imani da shi ne, amma kuma aiki da Alƙur'ani za a yi.
saboda me so dukkan abin da suka kunsa na cikin alkur'ani. To wani sai ce a'a duk girman littattafan nan da ake faɗa da yawan su da yawan ayoyin da suka tara da sauransu a ce duk yana cikin Qur'ani, to ya aka yi haka? Sai a ce to shi yayi alqur'ani daman littafi ne wanda yake da jawami'ul kalim. A aya ɗaya sai a haɗe labari mai yawa, a yi summarizing labari mai yawan gaske. Shi ya sanya idan ka kalli alqur'ani zaka san ba irin sauran littafai bane. Tun daga zuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo mana da alqur'ani har yau malamai rubutu suke ta yi akan tafsirin Qur'ani tun daga wancan zamanin har yanzu, amma har yanzu ba ida ba. Zaka je ka iske kanta a library, a kanta na littattafan tafsiri daban-daban iyakar ganinka. Abin da ke can fa lalle zaka samu ba shine a can ba, in ma an samu wasu waɗanda suka yi kama to za a samu wani abun da ke cikin wancan tafsirin wanda ba cikin wancan. Har yau fassara shi ake bai ƙara fassarwa ba har yanzu. Dan me? Saboda shi alqur'ani ya haɗe dukkan littattafan, shine yana da jawami'ul kalim. Wannan jawami'ul kalim din su ne suka kawo ma'anan cewa a za a iya dunkule dukkan waɗancan littattafan a cikin alqur'ani ba tare da kuma ya ɗauki girman hajami kaman waɗancan ba. wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Sannan kuma waɗannan almuttaquna dinnan waɗanda littafin nan na alqur'ani ya zama musu shari'a sune suna da yaqini wa bil akhirati hum yuqinun, ko suna da yaqini da ranar lahira, ba su da kokonto, yaqini gare su cewa za a tashi kiyama. Sannan lahiran nan tun daga inda aka mutu to an fara bi, dan manazila ce, manzila ne, har lokacin da yan aljanna za su tabbata aljanna, Allah ya sa muna ciki, da abin da zai biyo baya, da lokacin da yan wuta za su tabbata a cikin wuta, Allah ya kiyaye mu, da abin da zai biyo baya. Dukkan labarai ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar, amma ba wanda ya je ya gano a cikin mu, dukkan mu muka yi yaqini. Shin wani irin yaqini gare mu? Domin shi yaqini kashi uku ne. Akwai ilmul yaqini, akwai ainul yaqini, akwai haqqul yaqini, ko ilmul yaqini, haqqul yaqini, ainul yaqini. To ala ayi halin ya danganta da martaban da mutum yake da shi a imani. Wani zai zama imanin yaqinin shi da lahira ilmul yaqini ne, wani zai zama yaqinin shi da lahira haqqul yaqini ne, wani zai zama yaqinin shi da lahira ainul yaqini ne. Kowanne yaqini dai aka samu imani ya samu. Abinda ba a yadda ba shine shakka. Shi yasa ya fara da la raiba, babu kokonto fihi. Tunda ya zama larai ba a yarda da sa kokonto, to duk imanin da aka sawa kokonto ya samu rauni. Sai dai kamar yadda zamu isko a maganar ayar da za ta biyo bayan wannan, shine innal ladzina kafaru sawa'un alaihim anzarta ma lam tunzirhum la yu'minun. To wannan shi akwai abubuwan da ana gane su na daga zantuka annabi sallallahu alaihi wasallama, imani da su. Akwai abin da yake daruri ne, akwai abin da yake nazari ne. To idan mutum ya samu ɗan kokonto a cikin abin da yake nazari, ya yi imani da bakin shi ya tabbatar ya yi imani, amma kuma wannan ilmin nazari ne ba daruri ba ne ba, sai ya ɗan yi samu ɗan kokonton shi a ciki, to ba a ce masa kafiri, Wannan dai magana ce mai tsawo daga malaman aqida, hatta maganar al-ilmu daruri wal ilmu nazari abu ne da yake da faɗi ga ma'abotan shi. To amma dai ba a ansar imani da shakka, shi yasa ya fara da la raiba fihi. Sau da haka duk abin da suke sam'iyat su ne abin da baka gani ba, labari aka baka, amma kuma ake so dole sai ka yadda. To shi ne fa bambancin mumini da wanda ba mumini ba dama. Bambancin mumini da wanda ba mumini ba dama a nan ne ai. In abin da ka gani ne aka baka labari, ai ba mamaki bane don ka yadda. Dama abin da ka gan shi, ka san shi, damun yadda da shi ai dole ne. Ai bambancin mumini da kafiri daman a abin da baka gani ba, a baka labari kuma a ce dole sai ka yadda, sai ka ce to na yadda, kuma har yaddar har a zuciyarka, wannan shine imani. Abin da ka gani, so da haka shi yasa lamurran annabawa da abin da suka zo da shi na mu'jiza yake da kama sosai a cikin lamurran waliyai da sha'aninsu na karama.
shi ya sanya kuma duk mutumin da ya zauna da wali yake matsa inkari wannan mutumin wallahi da ya zauna da annabi shi ma zai matsa kafirci ne, saboda abin duk iri ɗaya ne. Yanda kake gani kai yanzu kana bin annabi amma waliyi shi mai hujjar shi kaza kaza, shi ma bin annabin da kai ai ba bakinka ka ce Allah ne ya faɗa a Qur'ani ba, annabi ne ya faɗa a hadisi, to shi ma mai inkarin annabin a wancan zamanin kafirin da yake inkarin annabi kenan, in ka kawo mai Qur'anin bai yadda ba ai shi kanshi hatta Qur'anin mana da kokonto a ciki ai. Qur'ani wani ilimi ne da annabi ya zo da shi ai, ba ka gani ba suna ce inda gaske ne a kawo mala'ika mana kawai sai mutum ya shiga ɗaki ya fito ce mana Allah ya aiko shi da wani abu. Duk irin salon inkarin da ake mawaliyai irin shi ake yi wa annabawa, irin shi ne babu bambanci. Duk salon inkarin da ake mawaliyai irin shi ake wa annabawa ba bambanci. Saboda haka shi ya sanya lamarin annabawa da lamarin waliyai yana yin kama sosai. Duk wanda sam'iyat wato duk wanda ya zamana bai yi imani da annabawa ba ko kuma mai yawan yin inkari wa sha'anin waliyi to zai iya yin inkari wa sha'anin annabawa. Dalili saboda abu duk iri ɗaya ne, abu ne da baka gani ba, ilimin ka bai isa akan ka ba, kuma za a faɗa maka a ce kaza ne kuma a nemi ka yadda. wa bil akhirati hum yuqinun, suna zama masu yin iqani masu yaqini da sha'anin lahira. Sai ce to wanda ka gani da waɗannan sufofi guda biyar ulaika ala hudan min rabbihim, wancan zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin dinnan shiriyan nan ga masu jin tsoron Allah. Sai ce to waɗannan su ne masu shiriyan can da na ga muku Qur'ani yana dora mutane akai, su ne masu wannan shiriya ulaika ala hudan min rabbihim. To menene natijar mutumin da ya samu shiriya? Sai ce wa ulaika humul muflihun, ai duk wanda ya samu shiriya to wannan mutumin shi ya samu babban rabo. So idan muka kalli ayyukan waɗannan gabaki ɗaya za mu iske allazina yu'minuna bil gaibi, imani da gaibi. Wannan gaibi din mun kawo nan zancen nan na ƙarshe wa bil akhirati hum yuqinun, zaran su a haɗe yake. So da haka ashe addinin imani gabaki ɗayan shi zaka iske farkon shi allazina yu'minuna bil gaibi wa yuqimuna salata wa razaqnahum fi allazina yu'minuna ma unzila ilayka wa ma unzila min qablika bil akhirati hum yuqinun. Zaka ga an fara da abinda ba a gani gaibi, imani da gaibi, kuma an cika shi da maganar mutuwa. Farkon abinda marhalar dan adam na farko a imani shine yarda la ilaha illallah, ya yarda da samuwar Allah ma tukunna. In ya yarda da samuwar Allah kuma sai ya zama ya yarda Allah nan shine mai halitta, shi ya kamata a bautawa, shi ke arzita, shi ke komai. Samuwar Allah tabaraka wa ta'ala ko idan aka bi duk abin da ke bayan nan, bayan samuwar Allah na takalifu shari'a, ka yarda da samuwar Allah, ka yi imani da shi, ka yi imani da annabin da ya aiko, sannan sai ka yi ta bi maratibul na imani da kuma ayyukan shari'a. Marhalarka ta ƙarshe shine sai a ce to zaka mutu, to bayan ka mutu ma akwai wani abu shine tambaya a cikin kabari. Sannan bayan an mutu an gama tambaya a cikin kabari din nan za a bude mu mutum ya fara ansa sakamakon shi tun daga kabari kafin tashi alkiyama. Ma'ana idan ya zama dan aljanna ne tun cikin kabari an masa screen an tabbatar da cewa dan aljanna ne, to za a bude masa a dausayi daga aljanna ya rika ni'imtuwa a cikin wannan kabarin. Abun mamaki, mutumin da ya taba zuwa jana'iza ya ga yanda ake gina dan kabarin nan daga ciki, dan ramin nan, da yanda ake kwantar da mutum, da yanda ake jijjera masa itatuwa abu da ƙasa, sai amma a zo a ce maka wai wannan dan ramin fa a ciki za a zo a kawo mala'iku suna da guduma su zo su tashi mutum. In sun tashe shi wai sai sun zaunar da shi, in suka zaunar da shi su mai tambaya, har ma za su kawo annabi sallallahu alaihi wasallam sai ma za ta qulu fi hazar rajuli ko, har ana duk labarin da ake bayarwa ka kwatanta shi da hankali ba zai dauka ba. Amma imani sai baka dan adam lokacin da yake cikin mahaifiyar shi, idan ya kalli rayuwar mahaifa sai ya iyakantar da ilimin shi akan rayuwar mahaifa kadai, to zai karyata rayuwar duniyar wannan, zai karyata ta. Dan amma me ya takure ilimin to yanda bayan ka fito daga mahaifa da za a baka labarin wannan duniyar yadda take,
lokacin da kake mahaifa duk za ka karyata, saboda hankalinka a lokacin mustawar hankalinka ba zai dauka ba. Amma da kana zowa duniya sai ka ashe duk abin da aka faɗa maka a labarin duniya ma ragewa aka yi. Da a ce wani ya je ya baka labari, bari mu yi misali. Dan adam a nan duniya sai a ce masa idan ya je lahira ya shiga aljanna, dan karamin talakan aljanna ko yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ce mumini inda zai race ta ko wannan bulali ya shi aljanna sai ya bi duniya da abin da ke cikin ta. Adam sai mamaki, to wai akwai wani wanda shi ya shiga wani lamarin ilhadi sai ce shi yanzu ya haƙura da maganan wani aljanna ko wata wuta, shi kawai ya gane ba zai yi wani labarin, fira ce kawai. Aka ce dan me? Sai ce to ai an ce mai wai idan aka je lahira karamin dan aljanna shine wanda za a bashi gidan da ya kai girman duniyar nan duka. Sai ce to idan ni daya an bani gidan da ya kai girman duniyar nan, to sauran mutane su kuma ina za a samu gurin da za a musu gidaje? Shi iyakar abin da ya fassara kenan. In dai shi ɗaya an ba shi gidan da ya kai girman duniyar duka, shi kaɗai ya cinye girman duniyar, to sauran duk masu yin aikin su kuma ina za a samu inda za a ba su sauran gidaje. Sau da haka shi ya fahimci ka wannan addinin fira ce da sauran soli ya zubillah. Amma da ya kalli lokacin da yake cikin mahaifiyar shi, alam ɗin da yake rayuwa da ita ba shi kaɗai bane a ciki, a wannan cikin na mahaifiyar shi. A ciki akwai tumbi, akwai hanta, akwai hanji, akwai duk abin da ke cikin ciki. A haka nan ne ya samu gurin da yake rayuwa. Duniya shi iyakar ta kenan. Idan ya daga kanshi a duniya, wannan mahaifar ita ce kaɗai duniya shi, ita ya sani, ita ce tun daga Pacific Ocean ɗin shi har a dangane da Amerika, ita ce tun daga alkutubul shimali har alkutubul janubi ko? To da aka zo aka ce masa ai in ka zo duniya akwai wata rayuwa da za a yi, kaga wannan rayuwar da kake yi, wannan duniyar taka, ai shi duniyar shi shine cikin mahaifiyar shi, wannan mahaifar. Sai ce to wannan duniyar taka in ka je lahira dan autan talaka fitik a lahira a duniya shine wanda zai samu gidan da ya kai wannan duniyar taka so 1000, ba so 100 ba, so 1000. Zai gardama. Amma da Allah idan ya fito duniya yayi rayuwar shi banda gidan ɗakin da zai kwanta bai mallaki komai ba, ya kai talauci ai. Ɗakin kwance shi kadai, to idan ya kalli ɗakin kwance shi ba wai gurbin iya mahaifar shi kadai ba, a'a har uwar tashi dukkan ta gabaki ɗayan aka jera ta wata kan wata kan wata, ɗakin zai dauko shi 1000 a jejjera wata kan wata, in ya kai silin sai a sake komawa sai tinta, a sake ɗagawa, a sake komawa sai wannan duniyar da ɗakin wannan da ba wai mahaifar shi kaɗai ba, uwar tashi dukkanta dubunta za su iya zama a kai. Sai a ce shi ne talaucin da zai a duniya ya mallaki wannan ɗan ɗakin, bakin talaucin shi. A wancan lokacin sai ya ƙaryata, bai san Allah ya halicci wani abu bayan wannan ba. Lokacin da zai fito daga waccan duniyar tashi da yake ganin yalwata, ya zo duniyar da yake tunanin kai abinda ake gaya mai a cikin tafarkai ba gaskiya ba ne, sai ya biyo ta wani abu mai kama da kabari, shine ta inda za a haife shi. Shine kaga duk yanda duniya shi take da kunci, ta inda zai biya fito ya gurin kunci ai, ya kuma haifa kunci. Shine kaman kabari, zai bi ta wannan bin wannan makabartar tashi, ma'ana daga cikin mahaifiyar shi zuwa inda za ta haife shi ya zo duniya, shine kaman kabari. Ya sake matsewa, wato ai rayuwar da kai ta wannan duniyar ma in zaka je waccan lahira sai ka bi ta kabari, wani matsatsan guri, to ai da ta shi ka fito ai, kana biyo shi abinda zai zo shine wannan duniyar. Sai ka ce a'a, ashe a wannan duniyar har akwai wani dan farfaje guri wanda jirgi zai sauka ya gudu. A waccan duniyar da ka tawo babu, saboda kuncinta. Amma a lokacin iyakar ilimin ka wannan duniyar ne. To idan mutum ya kalli inda ya fito a cikin mahaifiyar shi kadai, da yanda yake ya kalli rayuwa duniyar shi gabaki ɗaya ita ce cikin mahaifar da ya rayu a cikin ta wata 9, da inda ya biyo ya fito daga waccan duniyar ya sake zuwa wani alam, ai ba zai yi inkarin kuma maganar lahira da abin da ake faɗa mar ba, ba zai yi inkari ba. So da haka abubuwa ga sunan dai idan ana kallo, akwai abubuwan da hankali za su kirayi mutum ya yi imani da Allah, kuma dama Allah tabaraka wata'ala duk abin da ya sa shi a addini ya saka misalin shi a hankali, dan in ma da hankali zaka hukunta lamurra zai taimake ka. Amma har yanzu shine bambancin mu a sha'ira da mu'tazilawa da wasu mu. Mu a sha'ira wallahi alhamd, abinda malamanmu suka dora mu akai, ba a daukar imani da hankali kadai, amma kuma hankali yana taimakawa, dan da hankali da nasi ba sa rabuwa.
wannan shine abinda ash'ira suka tafi akai, suka ce matukar nassi sahihi ne to bai taba nassi sarihi ne to bai taba shan bamban da akali sahihi ba, labudda ba za su bambanta ba. Annasu sarih wal aqlu sahih mutaradifan. Sabanin mu'tazila da suka ce ai ko ba nassi da hankali ma zaka iya gane akwai Allah, saboda haka ba a buƙatar nassi, shi sanya su da nassi ya ci karo da aqlu sai a yadda nassin kawai, sai a dauki abin da yake maqul sai a yadda manqul. So amma mu idan aka ga itiqadin mu shine nassi sarihi baya cin karo da akali sahihi. Idan kaga sun ci karo, akalin hankalin naka ne ya samu damuwa, bai kai yanda zai iya auna abu ba. Wannan shine gaskiyar lamari. So idan muka kalli irin waɗannan abubuwa da yawa za mu gane cewa a lamarin Allah tabaraka wa ta'ala baya ma buƙatar a yi masa inkari, in dai ma hankalin yana da kyau, ko hankalin zaka auna da shi zaka gaskata duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa. So wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim, waɗanda suka zama haka to suna kan shari'a daga Allah tabaraka wa ta'ala, wa ulaika humul muflihuna, waɗannan ku sune masu babban rabo a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sanya mu cikin masu babban rabo albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. So wannan dai shine sharadi ko kuma sifofi na almuttaqun, waɗanda kuma su ne almuflihun da ya ƙarshe. Sharaɗin kenan takawa ba za ta taɓa yiwuwa ba, kar mutum ya zauna ya ce ni ina jin tsoron Allah amma ayyukan da Allah ya sa baya yi, ba zai yi ba. Wannan ba tsoron Allah bane ba, hasali ma yi wa Allah izgili ne. To dole idan takawa za ta wannan sai an haɗa takawa da aiki. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Lokacin da aka ce zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, sai yahudu da nasara da musulmai da kowa sai ya kawo kanshi ya ji su waye waɗannan muttaquna din, waɗanda qur'ani zai musu shari'a. Sai qur'ani ce allazina yu'minuna bil ghaibi, yahudawa suka ce ai mu ma mun yi imani da gaibi tunda mun yarda samuwa Allah, mun yarda ma akwai lahira. Nasaru ma suka ce haka, wallazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, suka ce ai mu ma muna yin sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, ce mu ma kuma muna yin zakka muna yin sadaka. Tunda aka zo allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, sai aka yadda kafiran Makka da sauran masu botan dodo, su wannan ba ma su yadda akwai Allah ba, ba su yadda akwai lahira ba, su sai suka ce to wannan Qur'anin ba kayan mu bane ba, sai suka koma gefe. Yahudi suka ce har yanzu za su iya gwadawa, idan suka gwada a bi tare da sauci allazina yu'minuna bil ghaibi, suka ce muna ciki, wa yuqimuna salata muna ciki, wa mimma razaqnahum yunfiqun muna ciki, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, sai suka fita daga nan suka fita. Saboda haka idan ka kalli wannan sufofi, dukkanin masu da'awan danganta kansu da Annabi Ibrahim ba wanda ya hada wannan sufofin sai al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, musulmai daga cikin su. Dan Annabi Ibrahim an yoca akan shi, Yahudawa suka ce nasu, Nasaru suka ce nasu, mu musulmi muka ce namu, kafirai ma suka ce nasu da shi, ko kowa yana da ubi. Sai Qur'ani ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, an fidda yahudu, wala nasraniyan, an fidda nasara, walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin, an fidda mushrikai. To dauki wannan ayoyin guda hudu za su bayyana maka waccan fasara aya. Ma kana Ibrahimu yahudiyan, inda aka sha bamban da ku da Annabi Ibrahim, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka ya rasulullah, basu yadda ba, yahudin nasara basu yadda ba, an fidda su a wurin. Daman kama ma kana minal mushrikin, su tun daga allazina yu'minuna bil ghaibi yuqimuna salata an sallabe su. So da haka babu wanda ya rage yana tare da Annabi Ibrahim kuma yana kan addinin Allah sai wanda ya hada allazina yu'minuna bil ghaibi. Alhamdulillah muna ciki, al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan musulmi ya yarda da wannan. Wa yuqimuna salata, muna yin sallah, wa ma razaqnahum yunfiqun, muna infaqi da abinda Allah ya bamu, in ya kai zakka mu yi zakka, in bai kai zakka ba ko mu yi sadaka. Wallazina yu'minuna ma unzila ilayka, mun yi imani da alqur'ani, wa ma unzila min qablika, mun yi imani da abinda duk Allah ya saukarwa annabawa kafin manzo Allah. Wa bil akhirati yuqinun, muna da iqani da yaqini da yarda akan cewa za ta alkiyama. Abinda nake so in rufe da shi a waɗannan sufofin, ina yawan faɗawa maimaita tun ɗazu cewa su ne sufofi na imani. Dan Allah dan annabi,
al'ummar musulmi mu dawo mu kalli farkon alqur'ani da abin da ya fara dora ma kai. Idan mutum ya hada waɗannan sufofin yayi imani da waɗannan abubuwan da aka faɗa, to alqur'ani ya tabbatar mana lalle ya samu shari'a da alqur'ani. Hudal lil muttaqin shine wanda almuttaqi din wanda ya shiryu da wannan alqur'ani. Sannan qur'ani su tamfin a ƙarshe ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. To ya kamata sabanin nikan da ake samu tsakanin al'ummar musulmi a kula da kyau, kar abun ya kai takfir da kafirta juna, ko matukar ba waɗannan abubuwa aka auna aka rasa tare da mutum ba. Amma ka ji da kyau, kowa ya ji da kyau, in dai zan zo in yi waɗannan abubuwan da alƙur'ani ya faɗa, kai kuma ka zo ka ce wai na zama kafiri, to wannan maganan ban san sai dai ko in kana da wani addini da yake da wasu ka'idoji ba daban wanda na kasa cika ka'idojin naka addini. Amma in dai addinin na Allah ne ake fira akan shi, to ni na cika mai ka'idojin shi, so zaka zancen ka ce min kafiri bai taso. Zaka akwai hadari da yawa a cikin irin wannan aqwaifu takfiriyya din nan, masu kafirta mutanen nan akwai hadari, kamar suna so su nuna wa duniya sun zo da wani addini ne daban. Ko ka cika sharaɗan wancan addinin na Allah, in baka cika sharaɗan nasu addinin ba, kai kafiri ne a addinin su. Amma addinin Allah dai ga sharaɗan allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Shikenan ka cika wannan, Allah da kanshi ya tabbatar ulaika ala hudan min rabbihim. Karka ƙara dawa kace kuma waɗannan mutanen batattu ne. A'a, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka yi kure Allah mana gafara. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.